sayyada Sadiya Haruna, kaga masoyiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai takama da annabi, mai takama da Allah, mai takama da alkur'ani, mai takama da addinin musulunci. Kai kazani, kana salatin annabi ko ko dumu kake yi? Dan amana sai dan amana, ka saki kowa ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyada Sadiya Haruna ta annabi, kina da capacity, kina da guarantee, kina da backbone, kina da leader, kina da hero, kina da filler, kina da quantity, kina da quality, kina da Allah, kina da annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amanar Cizo One Germany, amanar Hassan Makeup, amanar Kano, amanar Zaria, amanar Kaduna. Nace sayyada Sadiya Haruna, addu'ar mama da baba ba wasa ba. Kina da kyau, kina da gashi, kina da fuska, kina da kyauta, kina da fari, kina da ɗaukaka. Kai kazami, hassada ba taku bace, domin Allah ya riga ya halicci ɗan adam, kuma ɗan adam Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa. Assalamu alaikum sayyada Sadiya Haruna daga MC Sonel Zazzau. Ki rike Allah, ki rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.